A yanzu haka dai za a iya cewa alaƙar Rasha da jamhuriyar Nijar na ci gaba da ɗasawa, domin kuwa an hango wasu ƙwararrun sojoji tun daga ƙasar Rasha inda suka sauka a ƙasar ta Nijar da nufin horas da dakarun sojojin ƙasar ta Nijar. Su dai waɗannan ƙwararrun sojojin Rasha sun sauka ne a jamhuriyar Nijar domin horar da sojojin ƙasar a daidai lokacin da Moscow ke ci gaba da ƙarfafa tsarinta a yankin Sahel na yammacin Afirka da ke fama da rikice-rikice. Ƙwararrun sojojin da suka isa Yamai babban birnin Nijar a ranar Laraba an gansu suna sauke kaya daga wani jirgin dakon kaya, inda suka bayyana cewa mun zo nan ne domin horas da sojojin Nijar da kuma bunƙasa haɗin gwiwar sojoji tsakanin Rasha da Nijar. Ɗaya daga cikin ƙwararrun sojin ya shaidawa gidan talabijin na ƙasar wato RTN cewa masu horar da sojojin za mu so mu kawo tsarin tsaro na jirgin sama, inda suka ce isarsu Nijar ya zo ne bayan wata yarjejeniyar baya-bayan nan da aka ƙulla tsakanin sojojin Nijar da ke mulki da kuma ƙasar Rasha domin haɓaka ƙawancen tsaro a tsakaninsu. Ƙasar Nijar ta karkata ga Rasha tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a shekarar da ta gabata. Sannan Nijar ta soke daɗaɗɗiyar alaƙar diflomasiyya da tsaro da Faransa, kuma kamar Mali da Burkina Faso tana kusanta kanta da Rasha domin samun tallafi wajen yaƙar masu iƙirarin jihadi. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.